saboda haka dole ka zaɓi ɗaya, ko ka yadda ka sayar min ko kuma in cire da ƙarfi. Ina zaune ina hutawa sai ga wata budurwa ta tinkaro inda nake. Ko da isowarta sai ta yi min sallama, na amsa mata. Ta ce malam sannu, na ce yauwa. Ta ce da Allah in ba za ka damu ba, na zo neman wata alfarma ne a wajenka. Sai na ce to ni kuma alfarma? Ta ce kwarai. Na ce to ina jinki. Sai ta ce ina so ka sayar min da kodar ka guda ɗaya. Da jin haka hankali na tashi, na faɗa cikin tunani domin ban fahimci me take nufi ba. Sai na kalle ta na ce ke ban gane fa me kike nufi ba, an ce miki ni mahauci ne ko kuma nama nake sayarwa? Sai ta ce a'a, koda dai na jikina take nufi. Sai abin ya bani dariya. Na ce amma dai ke mahaukaciya ce ko? Ta ce ba magana hauka bane, mahaifina ne yana kwance a asibiti bai da lafiya, kodarsa ce ɗaya ta samu matsala, shi yasa muke nema domin a dasa masa, kuma an ce mai irin yanayinka shine kodar za ta yi daidai. Da jin haka hankali na tashi, na ce ke tun muna mu biyu bana son hauka, ki wuce ki bani waje. Sai ta ce mun in dai kana son tafi to ka amince da abin da na faɗa ma, yanzu nan in cire in baka kuɗinka. Na ƙara faɗa tunani, to wannan yarinya me take nufi? Nan da nan fa na fara tunanin wannan yarinya da alama ta shari ta zo gare ni, ya kamata in nemi ɗaukin jama'a. Akwai wasu mutane daga gefe suna harkokinsu. Sai na fara yunkurin zan musu magana domin su kawo min ɗauki. Sai na ga ta fara murmushi, sai ta ce mun ai ko ka yi magana ba za su ji ka ba, kar ma ka ɓata lokacinka. Sai na fara ihu ina bayin Allah da Allah ku ƙara so ku taimaka mun, ina cikin matsala. Sai na ga suna ta harkokinsu kaman ba da su nake ba. Na ƙara ihu jama'a ku taimaka mun, na faɗa cikin matsala. Daga ko ɗayansu ba wanda waiwayo, duk suna ta taɗin su kaman ba su ganni. Sai ta ce mu kamar yadda na gaya maka, ba za su ji me kake faɗa ba, ba za su kuma gane me muke yi ba, saboda haka dole ka zaɓi ɗaya, ko ka yadda ka sayar min ko kuma in cire da ƙarfi. To shin masoyana kun ga irin matsalar da na faɗa, me ya kamata ne a daidai wannan lokaci?